Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ni Aisha Abubakar Muhammad a cikin shirinmu na Ina Dalili. Ina Dalili shiri ne da yake zo muku daga nan tashar NTA Hausa, inda muke kawo muku matsaloli daban-daban da suka addabi al'umma domin ganin meye dalilin su kuma ta ina zamu magance su. A wannan makon zamu tattauna ne akan matsalar cunkoson gidajen yari a kasar nan. Muna tare da bakonmu Justice Ishaq Bello. Masu kallon mu ga babban bakon namu a yau Justice Ishaq Bello. Mai shari'a, wannan shiri namu yana maka fatan alheri, muna maka barka da zuwa. Gode kwarai, barka da yau. Dama mai shari'a, abinda nake so in dade tambaya ka, naji an ce a cikin alhakin da aka daura wannan committee na ku akwai wannan abu. Ta hanyar kimiya inda za ku samu cikakken rahoton dukkanin mutanen da suke gidan yarin gaskiya. Haka. To shine nake tunani kamar ta yaya kuke so ku cimma wannan buri na haka. Wani yana enugu, wani yana kirkire. Duk da dai na'ura ta zamani za a yi. Abinda nake so in tambaya a nan shi wannan abin kimiya din wato anihin babban zauren sa yana headquarter din prison service. Saboda haka iyaka kawai kai prison ne kai kwarin za ga sunan mutum din da yake. Particularly yanzu akwai za a dauki fingerprint na mutum da biometrics ɗinsa duk yana nan. Saboda haka ta hanyar kimiyya kana taɓa-taɓan abin da kamata ka taɓa shi kenan komai nashi zai bayyana duk inda yake. Saboda haka za a ga ya taɓa za a tagaya za a gani. Ko da shiga ne zargi ma ba a same shi da laifi ba za a iya gane tunda ya dai shiga kuma za a ga biometrics ɗinsa. Bayanin su zai bayyana. Kuma a wannan sabon tsari za ku dinga ganin me yake gudana a cikin gidajen yara ko ka iya dai information. Yana daya daga cikin abubuwan da muke so mu ba da shawara saboda a rage zalunci a tsakanin su kansu wanda ake tsare da su din. Domin wasu suna samun azabtarwa a tsakanin su da abubuwa iri-iri wadda yake abin ya kazanta. So muna so zamu ba da shawara yadda za a samu abin da za a iya lakafawa a wurin ba tare da a'a suna kwanci kana hanginsu da inda suke ba. Amma abin nan dai zai iya recording ko me ake ciki wanda yake loto za a iya ciro shi a duba a ga menene faru jiya da shekaran jiya da jiya da dare don a magance zalunci da ake a cikin tsakaninsu wanda yake mutum ba zai iya fitowa ya hurta ba dan ya san zai sake dandana abin da yafi haka. So yana daya daga cikin abubuwan da muke so mu shawarta. Ban ce muke tukanta ma'aikatan shari'a tana da nata matsalolin kamar yadda na ambato na fannin masu bincike. Na miki maganin cewa komin saurin juma'a ta bari alhamis sai wuce. Misali su kansu prison akwai lokacin da yake mai shari'a zai shirya shiga kotu ya fara aiki sai a ce ba kawo mai laifi saboda laluran abin hawa da shauransu. To mun dauki matakan maganin wannan haka samar da kayan aikin banda samu kayan aikin muna kokarin mu gina kotuna kusa da gidajen tsaro wanda zai magance wannan matsala ita kanta ta hanyar kawo kotunan dabda gidan yari saboda zai zama dan takane kawai da za a kawo su ayi shari'a din. Wannan ma shi ma yana daya daga cikin magani. To mu kama a ciki ba za a rasa kin san ita doka komin ingancinta kowa ya wallafa ta ko mulkin soja ne ko mulkin siyasa ne komin ingancinta abu biyu ko uku zai iya kashe ta ko dai mai shari'a bai san dokan ba. Kaga ba za ta yi amfani ba. Ko kuma ya sani saboda tsoro ya kasa amfani da ita. Ko kuma saboda kwadayi ya kasa amfani da ita. To, da zaran cewa ita dokan nan ba amfani da ita ga kowane ne yake ta ta. Irin wato nobody above the law. That is exactly. To kaga an yi mata rauni kenan, an yi mata gibi kenan, saboda haka kowa sai ya samu damar yin abin da zai yi.
to mai shari'a ban katse ka ba kowa bai gagara doka ba din in akai hakan zai to amma a cikin gidan prison din ma na ga guri-guri ne akwai VIP a ziyartar da kuke akwai wanda za a ce su in sun zo ga irin gurin da suke so su zauna yes to misali a cikin wannan committee na ku sai kuka ga shi wannan wanda yake so ya zauna a gurin wanda ya kamata ai an kai shi dan gyara ne amma laifin da yake la babban laifi ne da ya kamata ya shiga can gurin ya ji wahalar nan ko zai gyara ai ita ina kai shi ai shi wato dan adam daga lokacin da ka sashi a cikin kuncin cewa ba zai je inda ya ga dama ba ai ko me ka sashi a cikin prison ba wanda gata bane ba kuma ai shi prison ya kunshi masu laifi daban-daban ne akwai political prisoners ba za ka hada su da amrobas ba za ka hada su da terrorists ba za ka hada su da kidnappers ba da political prisoners saboda haka idan irin wannan ne yake cewa suna VIP abin da ya kamata kenan ba za ka hada su da irin wannan ba to anan wai ba za a iya cewa doka ba ta yi aiki ba ko fa dai saboda yanayin ai yanzu idan kamar mutumin da idan kika dauko kidnapper ko armed robber ko terrorist in kika kai shi wajen wannan VIP din shi a wurin shi ma ba wani okay amma yanzu wanda yake a ce minister ne din kin dauke shi kin bashi daki shi kadai daga shi sai shi a cikin prison wannan ba wani abu bane ba gaskiya in kika tunan da fito yawa a takure yake kamar in ki dauki mutumin da yake shi dama bai da baki ba mai magana bane idan kika kai shi cikin prison tana yiwa da wuya ki fahimci shin ya kuntata ko ya kuntata dama shi ba mai son mu ko kin sashi a cikin kurkuku in ba matsalolin shi akai ba yalla ba zai ce komai yana zan ne go wanda ke mai cha kuwa kina kadaitar da shi ya shiga cikin gaskiya masifa kenan tunda dama shi mai son yanda zai fada da jama'a ne kin gane ko kuma ina so ki fahimci cewa da wanda yaje kurkuku ya kwana biyar of course da wanda yaje wata shida okay wahalar sa of course ba daya ne wanda suka dandana amma kuma at the end of the day shi wannan convict ake cewa convict to duk illan su daya ne da wanda aka yi ma wanda ya robbery da wanda yake political prisoner ne in aka ce maka convict an gama da kai ko na awa daya ne aka ce an convicting dinka an tsare ka na awa daya to wannan rubushin convict din nan ya gama da kai ko bi fannin rayuwa shikenan kai civil rights dinka to abinda mutane ba su fahimta shine in ba a ci an daure mutum shekara 10 ba su suna ganin kawai a ba su san illan da a ce mutum a mutumin da aka riga aka taba samun shi da laifi ne kuma an kama shi da laifi har an hukunta sa ba komai an hana shi shi sa duk takaddun da mutum zai cika ko na wani trouble ne ko na neman visa ne ko na wani aiki ne za a ce an taba samun ka da laifi to daga ranan da kace yes eh haka ne baka samu abin nan abin nan yana binka har abada mutukar ba gwamnati ne kuma ta zo ta wanke ka ta ce ta yafe maka ba wannan abin yana binka har abada to amma an kawo wani gaci a Najeriya mutukar idan ba a ji an daura mutum shekara 10 saukar 20 ba a shikenan ba a kai shi ko ina yawa hukuncin sai a gabe bai yi ba kuma kamar yadda kai bayani hukunci shi iri exactly laifi iri haka ne bibiye da mu kun ji irin tattaunawar da muka yi da babban jojin manyan kotunan birnin tarayya Abuja Justice Ishaq Bello akan matsalar rage cinkoson gidajen yaran kasar a matsayin shi kuma na shugaban wannan committee da shugaban kasa ya daura kun ji irin abin da ya mana bayani akan me yake janyo cinkoson kuma ta ina za a bi a magance mai shari'a na tuno tambaya to kamar kuna wannan tafiyar ziyarar nan sai kuka ga gidan prison na Kepi mutum 80 ake so sai aka samu 300 sai kuka jejigawa sai kuka ga mutum 80 ake so amma mutum 10 ne a ciki ko shin za a iya rago na can a kai su can saboda a rage cinkoson nan eh to ai ita hukumar gidan yari na kasa
ita ne ta san dalilan da yake haifar da jirgawa da wannan mutumin da ake tsare da shi daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Suna da dalilai daban-daban da yake haifar da haka. Wansu suka akan same su da tsageranci da neman asasa bituna saboda haka sai a rage irin wa'annan a rarraba su da shauran dalilai masu dama haka. To amma ina ganin da wuya ki samu irin wannan gabar a cikin the same state, a misali kamar Kano a ce nan yana da mutane da yawa ko kuma can ba mutane da yawa, sai dai idan a misali kamar idan mata suna ga cewa wannan bangaren ya fi cancanta a tura mata don a rage kusantansu da mazajen da ke tsare, za ki iya samun cewa an samu raran wurin zama a inda matan suke ba kamar yadda inda wa'annan mazan suke ba. Domin duk lokacin da aka samu matsala a kurkuku, abinda suke fara yi shine suka tasa mu inda matan nan suke, kuma abin baki. Yawa, muna da irin wannan bayanai da dama. So ina ɗaya daga cikin shawarorin da zamu ba mai girma shugaban ƙasa a lokacin da muka ƙarke wannan aiki, zamu ba shi rahoton buƙatan kuma da gaggawa ko dai a gina kurkuku musamman inda za a aje mata dabban yawa su kaɗan, ko kuma in har ya zama wajibi zai kasance wuri guda ne, to ya kasance an yi tanaji yadda ba za a taɓa samun ɓarakar da wa'inda za su ketawa su shiga wannan burnu. Mai shari'a za a iya ɗaukan mutumin Kano kai shi Port Harcourt don tsaro? Ƙwarai. Yanzu abubuwan da muka yi kenan, ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi kenan, kamar wanda aka yanke masa hukuncin kisa. Shugaban ƙasa cikin abubuwan da ya ba mu damar mu yi shi ne mu ga cewa duk wa'annan mutane mun rubuta su tsaf, an tura mu jihohin da abin ya shafa don su zartar da hukuncin da kotu ta yanke. Ko dai su zartar da hukuncin kisan nan, ko kuma su mai da wannan wa'adin ɗaurin nasu ya zama hukuncin ya zama na muddin rai da rai. To duk inda muka je muka yi ƙoƙari mu ce to kai da aka ɗauko ka daga ina aka kawo ka, ina kai laifi? Zai ce a misali in mutumin Rivers ne zai ce a Sokoto ya yi laifi. Kin ga alhakin gwamnan Sokoto ne ya zartar da hukuncin kisan nan a kansa. Ko ba ɗan jihar ba ne? Ai, jihar, dokar jihar ne ya ma laifi, ba wai lalai wai sai shi ɗan jihar ba ce ba. Za a iya samun mutumin Sokoto ɗin a Rivers, dokan Rivers ya keta aka yanke mashi hukuncin kisa, saboda haka gwamnan Rivers ne ko ko gwamnan Sokoto the case may be ke da haƙƙin ya zartar da hukuncin nan da kotu ta gabatar. To shi kanshi wannan yana rashin zartar da haka ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo cunkoson prison. Ya kasance kuma su ne suke tabbata zuciya ta bushe, sun san an riga an yanke musu hukuncin kisa, duk kafan da suka samu za su iya rurrute wutan da za a assasa fitina a cikin kurkuku. Tunda komai su sun san. Yawa, yawa. Saboda komai ta tafasa ta kone. Saboda haka duk muna lissafa irin waɗannan mutanen, muna tura mu gwamnonin jihohin da abin ya shafa. Waɗansu kuma da kansu suke ƙorafin a koma da su jihar da suka yi laifi don zai fi kusa da hukumar da za su iya neman rangwame ko dai ta hanyar musamman ta hanyar a mai da shi wato tsaro na muddin rai maimakon kisa. Yawa. So akwai wasu wanda muka yi, wasu gwamnoni sun nuna ba za su iya ma yarda a dawo da su jihar nasu, kuma suna tunanin ma ba za su iya musu afuwa din irin wannan rangwamen din ba, sai dai idan sun tuntuɓi dattawan jiha an aminta saboda irin laifin da suka yi ba zai. To su kansu gwamnonin suna da nasu su ma sun taimaka wurin cunkoson. Of course. Kotu ta gama nata ta yanke hukunci a kashe yanke hukuncin kisa, ba a yi ba, irinsu suna nan da yawa, su ma suna rura fitina a cikin kurkuku.
to duk shugaban kasa yayi wannan bayani kuma an ba mu dama dalla dalla mu kawo shawarar nan ko mu tura mu da abin ya shafa to Allah ya ba ku sa'a to masu kallon mu muna wa babban jojin manyan kotunan birnin tarayya shugaban kwamitin rage cinkoson gidajen yara fatan alheri mun shirya mun gode to mun gode kwarai da gaske da fatan wani lokacin ma zaka ara mana mu ci gaba to mun gode kwarai insha Allah thank you so much masu kallon mu a wannan makon ma saboda halin lokaci anan zamu tsaya sai ku tara mako na gaba danganin ci gaban shirin da abin da zamu tattauna a madadin waɗanda suka taimaka shirin ina dalili yazo muku daga nan tashar NTA Hausa ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a sha kallo lafiya